بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام. الحمد لله يو أصبر يو بير قاوة جماد الآخرة شكرة دودة da 43 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo daidai da 8 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya kamar da muka saba idan 22 afwan 22 kamar da muka saba yau asabar muna karanta wannan littafi na muktasar sahih al-bukhari a wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna muna cikin kitab fada'il ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kafin nan kamar yadda kila na san an samu labarin ajiye Allah ya ma babban malami rasuwa Sheikh Dr. Ahmad Bamba babban malamin hadisi wanda ya sanya rayuwarsa wajen koyar da littattafan hadisi yan daga Bukhari da Muslim kusan kutubus sittan nan gaba ɗaya ya gama su ya shiga Muwatta Sunan Darimi kusan fiye da duk wanda ya taso da irin mu masu ƙananan shekaru to sun san Malam Dr. Ahmad yana karantar da littattafan hadisi to Allah subhanahu wataala ya anshi ransa a jiya muna fata Allah mai rahama Allah ya gafarta masa Allah ya amshi ayyukan da ya gabatar a rayuwarsa Allah ya mai abin da ya bari ya musu albarka na yara da jikoki to rayuwa kenan daman ita rayuwa kaman rihila ce kana tafiya ran da kaje tasha kenan na ga rubuta cewa kusan shekara shi 82 yan haife shi shekara 1940 ko to kaga yanzu 82 kenan to abinda Allah ya rubuto mai kenan zai daga ran da mutum ya mutu to tafiya ta kare ta duniya shikenan abinda zai yi yayi wannan karatukan da yayi su Allah ya kaddaro zai ya riga yayi to kowa haka yake da ran da ka mutu shikenan an gama tun 1990 ita wani ya fara titi amma ya fara karatun hadisi 1990 kaga shekara 30 kenan da biyu 30 kenan Shekaran da malam ya rasu sannan ya fara sa kokari to 30 kenan dai kaga yanzu kuma har ya rasu nan bidina Allah sarki to kun ga abinda ake so kenan mutum ya mutu akan aikin alkhairi da aikin alkhairin da ka fara kada ka ce yau shekara 10 ina yi kai barin huta kowanne da kowa da irin dama abinda Allah ya bashi ko shi ilimi Allah ya bashi saboda ka bai dina ba da ilimin ba har ƙarshen rayuwarsa har ana mai lakabi da haddathana saboda ya shahara da karanto isnadai kuma malamin manyan malamai ne su malam Ja'far Allah ya ji kai shi malamin malam Ja'far ne to Allah ya ji kan shi Allah ya mai rahama kuma in ta mu tazo Allah ya mana rahama kwarai ko ai to
Dr. Abdullahi Gadan Kaya ka gani to alhamdulillah Allah ya mai rahama a zahiri dai zamu ce rayuwarsa ta yi albarka rayuwar shi ta yi albarka kowa zai yi sha'awar irin wannan rayuwar Allah samu dace na'am zamu tashi an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'ida Uhudan wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman فرجف بهم فقال أثبت أهد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان أنس بن مالك يتوى من الله صلى الله عليه وسلم سعد أهدا وترانا يا هودوسا أهد وأبو بكر وتندشيد أبو بكر الصديق رضي الله عنه وعمر دكما عمر وعثمان دكما عثمان farajafa bihi sai dutsen uhudin ya girgiza da su faqala uthbut uhud sai manzala ce tabbata ya kai uhud din zai zama munada ayya uhud kai dutsen uhud ka tabbata ka daina girgiji fa inna ma alayka nabiyyun ka sani fa akwai annabi ne akan ka wasiddiqun da kuma siddiqi manyan mutane ne wa shahidani da kuma shahidai guda biyu shine Umar da Usman dukansu sun yi shahada domin an kashe su ne kisa na ta'addanci kuma an kashe su fi sabilillahi a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai manzon Allah ya tabbatar da cewa akwai annabi akan ka da kuma siddiqi da shahidai to an tabbatar da annabi dai shine annabi siddiq kuma shine Abubakar Siddiq kaga wannan lakabi ne da manzalla ya bashi as-siddiq wanda yake ya kai kololuwa wajen gazgatawa ala wazani fi'il wannan siga ce ta mubalaga to kuma su shahidai guda biyu kuma shine Abubakar Umar da Usman wannan yana cikin dalailin nubuwa ma'ana abinda annabi ya faɗa kuma ya tabbata ko tunda a lokacin ai ba kashe sun ba amma manzo Allah ya bada labarin cewa shahada za su kuma yanda ya bada labarin abin da ya faru kenan to nan yana nuna cewa wannan magana da manzo Allah ya ma dutsen Uhud ya ji kenan dutsen Uhud dutse ne wanda yake kaman sauran duwatsu misali wanda ba su da rai abinda bai da rai kuma ba a mai magana to ya aka yi manzo Allah ya mai magana wasu ka ce majazi ne majazi ne ba wai yana magana da dutsen bane irin magana da ake wa mutum kawai dai yana faɗan wani abu ne kamar roƙon Allah ke kai Allah sa dutsen nan ya tabbata domin akwai ainihin annabi a kansa amma shi dutsen bai jin magana haka wasu suka ce a ba abin da zai hana a ɗauke shi akan hakika ba majazi ba magana manzo Allah ya ma dutsen kuma dutsen ya ji kamar yanda a wani hadisin wata ran manzo Allah ya dawo ya ce hadha Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu wannan dutsen Uhud ne dutse ne wanda yana son mu kuma muna son shi to kaga an ce yana so ya nuna cewa yana da shu'uri kenan to kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin alamomin annabtarsa ko abin da suke cewa mu'jiza ko ayoyi da suke nuna gaskiyarsa yakan iya ainihin tattaunawa da dabbobi da kuma ababen da ba su da rai an gane ko wannan ya faru ba ɗaya ba su biyu ba kun ga akwai kututturen dabinan da yake hudu ba a kansa lokacin da aka mai mambari na katako aka fitar da wannan kututturen waje sai aka ji kututturen yana kuka waljid uhanna ilayka hina taraktahu sai gashi yana shishika yana kuka sanda mazalla ya bashi sai da mazalla je ya lallashe shi kuma ya lallasu da aka lallashe shi din ya daina kuka ya shiru kuma ya mai alƙawari zai zama kututture a aljanna sannan kuma mazalla in ya dauki tsakkuwa akan ji tasbih na tsakkuwa a ainihin hannunsa tasbihul hasa a hannunsa sai a ji tsakuwan tana tasbihi haka abinci ma yakan yi tasbihi in mazalla yana cinsa ga bishiyar da mazalla ya kira lokacin da wani ya ce ba zai imani ba sai mazalla ya kira bishiya kuma mazalla ya kira bishiyar na dai ta ashjaran atatka muti'atan wa ya kira bishiyar kuma bishiyar ta zo
ga raƙumi da ya kai wa manzo Allah ainihin ƙara lokacin da ake ainihin matsa mai a inda yake. To duk wannan sun faru sau da yawa. To ba abun mamaki bane dan manzo Allah ya ma Uhud magana kuma Uhudin ya ji. Ina fata an gane. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala inni lawaqifun fi qaumin nad'u Allah li Umar bin Khattab wa qad wudi'a ala saririhi. Abdullahi dan Abbas yake cewa inni lawaqifun fi qaumin, ina tsaye cikin mutane nad'u Allah li Umar bin Khattab. Bayan Umar Allah ya mai rasuwa sakamakon sukar da aka mai, muna cikin mutane muna ma Umar addu'a. Wa qad wudi'a ala saririhi, an daura shi akan gadansa ko makararsa. Mutane suna ta addu'a. Idza rajulun min khalfi qad wada'a mirfaqahu ala mankibi, sai ga wani mutum ta bayana ya sanya ainihin gwiwar hannunsa akan kafadata. Ban wai ga ba sai naje na cewa ya qulu ya rahimakallah inni kuntu la arju an yaj'alaka Allahu ma'a sahibayka lianni kathiran mimma kuntu asma' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kuntu wa Abu Bakr wa Umar wa fa'altu wa Abu Bakr wa Umar wa intalaqtu wa Abu Bakr wa Umar. Yace sai naji mutum a bayana ya sanya hannunsa akan kafadata yana cewa Allah ya ma rahama, inni kuntu la arju an yaj'alaka Allahu ma'a sahibayka, ina cewa ina fata ina sa rai lalle Allah zai hada ka tare da ainihin sahibaika, abokanka guda biyu, zai hada ka da su a ainihin aljanna kenan, ko kuma zai hada ka da su a makwanta, tunda Abubakar Siddiq da Umar an birne su a gurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwanci. To sai zama yana magana ne akan Allah zai hada shi a birne su a guri daya, ko kuma yana magana ne akan Allah zai hada shi da manzon Allah da Abubakar a aljanna. Wannan shine fi zama zahiri. Yace li anni kathiran mimma kuntu asma'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, yace domin da yawa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuntu ana wa Abubakar wa Umar, mun kasance da ni da Abubakar da Umar, wa fa'altu ana wa Abubakar wa Umar, kuma mun aikata kaza ni da Abubakar da Umar, wantalaktu ana wa Abubakar wa Umar, kuma na tafi ni da Abubakar da Umar. Wata da Abubakar da Umar radiyallahu anhu kamar su ne manya-manyan ministoci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko masu ba da shawara na musamman, su ne waziransa guda biyu. Da inda ka ga manzo Allah to zaka ga Abubakar da Umar, in sun shigo ne zaka gansu tare, in sun fita zaka ga tare, duk inda suke suna tare, saboda inda manzo Allah yake ainihin zama da su kuma yake neman shawararsu. Duk abin da ya faru zaka ga akan fara tambayar ina Abubakar ina Umar. In shawara manzo Allah zai ainihin nema wajen sahabbansa, to ya fi kafin ya saurari kowa yakan fara sauraron Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da Umar al-Faruq radiyallahu anhu. To shine Ali yake maimaitawa. Kaga wannan guduma ce ga 'yan Shi'a. An ruwaito Ali bin Abi Talib ya sha faɗa da baki sai na cewa khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abubakar wa Umar. Mafi alkhairin wannan al'ummar bayan annabin ta shine Abubakar da Umar. Har ɗansa Muhammad bin al-Hanafiya yace wata rana ya tambaye Ali bin Abi Talib yake cewa man khairun nas ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin waye yafi kowa alkhairi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ali bin Abi Talib yake cewa Abubakar thumma Umar. Yace Abubakar sannan sai Umar. Yace fa khashitu an yaqula thumma Usman fa qultu thumma anta. Yace sai naji tsoron kai yace sai Usman, sai nace sannan sai kai. Yace ma ana illa rajul min almuslimin, ai mutum ne kawai cikin musulmai. Amma dai wannan ashahid, wannan an ruwaito ruwayo sun fi 80 a garin Kufa lokacin Ali bin Abi Talib yana amirul mu'minin. Balantana ko in sha suke taqiya yake, shugaba yayi taqiya, tsoron me zai ji? A garin Kufa yana shugaba bai tsoron kowa, yake fada akan minbari cewa mafi alkhairin wannan al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sune Abubakar da Umar. Kuma wannan shine shari'a. Akasin haka shine bata. Shine zaka ga nassoshi a fili. Kullun ita shari'a a fili take. Bata kuma kwakuluta ake. Sau da wanda yake son shari'a aljanna, to ga shari'a na a fili. Da ka karanta hadisai, da ka karanta ayoyi zaka ga ana gabatar da wayannan mutanen. Sahabbai sun yi ijma'i akan su ake gabatarwa.
to in ka zo ka ce ba su bane to ka ce har da Aliyu shi ma ya bace kenan domin har da Aliyu suka yadda cewa da Abubakar da Umar su suka fi kowa alkhairi hatta ma wanda ba musulmi ba sun san cewa da Abubakar da Umar su ne gaba in ba annabi to su ake nema to Ali bin Abi Talib shi yake faɗan wannan maganar yace fa in hamma a watar wayar yake cewa wallahi babu wani mutum da nake burin in haɗu da Allah da irin aikin sa kaman kai mana inda Allah zai bani zabi in mutu akan irin aikin da kake yi to da zan su kaga wannan shaida ce cewa Ali bin Abi Talib ya yadda da Umar ko kai yana ganin ma fifikon Umar akan sa saboda duk wanda kake fatar ka haɗu da Allah da aikin sa kana ganin yafi ka kenan yace fa in kuntu la arju an yaj'alaka Allahu ma'ahuma ina fatar Allah ya hada ka tare da su Abdullah da Abbas yace faltafattu sai na waiga fa idha aliyun ibn Abi Talib radiyallahu anhu ina waigawa sai na gashi Aliyu ne dan gidan Abi Talib Allah ya masa yadda shi ke wannan shaidar ga Umar bayan Umar ya rasu kafin abarnisa عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيتني دخلت الجنة فإذا أنا بالرميصاء امرأتي أبي طلحة وسميت خشفة فقلت من هذا فقال هذا بلال رأيت قصرا بفنائه جارية فقلت لمن هذا فقال لعمر فأردت أن أدخله فأنظر إليه فذكرت غيرتك فقال عمر بأبي وأمي يا رسول الله أعليك أغار daga Jabir dan Abdullah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aituni dakhaltul janna na ganni na shiga aljanna wannan ganin ko dai a mafarki kuma manzo Allah abin da ya gani a mafarki to tabbas ne ko kuma a lokacin da aka yi mi'raji da shi amma dai mafarki shine zai zama daidai saboda ya ga wasu mutane a mi'raji kuma ba zai ga mutum a fili ba san da aka yi mi'raji manzo Allah ba zai ce ya ga Rumaisa ba ko ya ga Bilal an gane ko tunda wannan mafarki ne ba zai gansu ba a hakika a fili ne afwan amma a mafarki shine zai iya ganin wani wanda bai mutu ba sai ya ganshi a aljanna an gane ko to da yayi mafarki yace fa idza ana bir rumaisa sai gani da rumaisa na ganta a aljanna kaga tana cikin matan da aka bushara da aljanna rumaisa ita ce imra'ati abi talha matar abi talha ita ce ake ce ma ummu sulaim ko mahaifiyar Anas bin Malik wanda lokacin da manzo Allah ya zo Madina ta zo da ɗanta yana shekara 10 Anas da ce ya Rasulullahi kowa ya zo ya ma hidima ni ban da komai sai Anas gashi nan na baka shi ya ma hidima hada Anas yakhdumuka ya ma hidima shikenan ta bamu tace kuma kamar addu'a manzo Allah ya mai addu'a cewa Allah ya ainihin sa mai albarka ya yawaita dukiyarsa da 'ya'yansa saboda ka Anas ce kafin ya rasu sai da ya ga tsakanin 'ya'ya da jikoki sai da ya irga wajen mutum 150 ga kuma dukiya da Allah ya bashi saboda albarkacin addu'a da kuma hidima shekara 10 yana manzo Allah hidima in manzo Allah zai aike shi kuma yana karatu saboda ta kai shi makaranta ne babban makaranta a wannan lokacin wanda ba taɓa yin irin ta ba to ita ce Rumaisa to tana da mace ce mai matsayi takan yi abinci ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to manzo Allah ce ya ganta a aljanna wa samitu khashafatan kuma sai naji harakatan lafzan wa ma'anan sai naji motsi fa qultu man hadha nace motsin wa nake ji fa qala hadha bilal aka ce ai bilal ne kaga shi ma bilal yanzu dan aljanna ne kenan manzo Allah ya mai bishara da aljanna yace ya ji motsin shi a aljanna amma wata ruwa yake tambaye bilal wai me ya kai ne naji motsin ka aljanna me kake yi ne bilal ya shiru yace to shi dai yana ganin yana da wata al'ada duk sun da ya alwala ko da rana ko da daddare sai yayi sallah baya yin alwala ta tafi haka to sai bai kawo mana musulunci ko zuwa yaki ba ko azabar da aka mai an gane ko nan wani fikihu ne bilal ya musulunta yana bawa an mai azaba an mai kaza ai wannan ma sai kai shi aljanna ko kuma yayi hijira sannan kuma ya kira sallah shine mai kiran sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma wannan aiki ne na aljanna mai kiran sallah sannan kuma duk yakin da aka je da manzo Allah da shi ake amma duk da aka tambaye shi me kai ka aljanna sai bai ambaci wannan ayyukan ba shi azatan shi kuma manzo Allah shi ma ya san wannan ayyukan da yake amma sai manzo Allah sai yake tambaye shi ya aka yi na jika aljanna me kai ne to sai ya dauko wata ibada ta sirri wanda annabi bai sani ba sauran mutane ba su sani ba sai ya faɗe ta wannan yana nuna muhimmancin ibada sirri
ibada ta fili wannan kowa ya san kai, amma galiban sun fi ba ibadar sirri muhimmanci, musamman abin da ya shafi nafila ko mun kantatta. Isa suke cewa kowa ya zama yana inda Allah falyakun li kulli ahadin inda Allah khabi'a. Kowa ya tabbatar yana da wata ajiya a wajen Allah, yana da ajiya maganin wata rana. Ajiyan nan shine wata ibada da zaka dinga yi a ɓoye duk duniya ba wanda ya sani daga kai sai Allah. To ita ce ajiya kenan. A nan duniya ajiya ce. Duk ran da kake da wata bukata ko ka shiga cikin wani hali, in zaka yi tawassuli to wannan ibada ta sirri ita zaka kwakulo ka roki Allah da ita. Domin kana da tabbas dan Allah kai. To zaka ga biyan bukata nan take. Sannan kuma a lahira yana cin abubuwan da Allah ke kallo ya mutum gafara, saboda yana nuna ikhlasi da yi dan Allah da kore munafunci. Amma ibada ta bayyane to duk yanda kai ta dai to ga ta nan ne dai zaka iya bata ta kushe din zai bata ma saboda riya. Amma ibada sirri ba ta batuwa. Isa ake son ka boye ibada, duk ibadar da zai yi kai ta a boye to kada ka bayyana ta. Sai yace yaji Muslim Bilal a aljanna. Wa ra'aytu qasran, sai naga wani katafaren gida. Nace qasr shine gida, babban gida irin gidajen shugabanni. Amma wani irin na aljanna. Bi fina'ihi jariyatun. A gefen gidan ko farfajiyar gidan ga wata yarinya budurwa. Fa qultu liman hadha? Wannan kuma gidan waye? Fa qala li Umar. Sai shi mala'ikan ya bani amsa ce gidan Umar ne. Ko ɗaya daga cikin gidajen Umar radiyallahu anhu. Kasan aljanna ba gida ɗaya bace. Mutum yana da gidaje iri-iri. To amma dai wannan wani ɗaya daga cikin gidajen Umar ne, Allah ya darsa. Fa aradtu an adkhulahu fa anzura ilayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace sai dai niyyar in shiga gidan dan in kalli abin da ke cikin gidan. Fa zakartu ghayrataka. Sai na tuna da kishinka ya Umar. Fa wallahi sai na kishiga. Fa kala Umar bi abi wa ummi ya Rasulullah alayka aghar. Yace ya Rasulullah babana da mamana fansa gare ka. Kai zan maki shi? Ai da kishi na ai ba zan maki shi ba. Dan ka shigo gidana ko a duniya ko a lahira ai ba zan maki shi ba. A wata rake cewa hal hadalillahu illa bik. Shin Allah ya shirin da ni? Ai da kai Allah ya shirin da ni. Duk wani alkhairi da na samu saboda kai ne. To ya zan kuma maki shi? Kun ga nan ya nuna cewa Umar yana da kishi ko? Ibn Battal yake cewa ashe ya kamata in za ka yi mu'amala da mutum to kai mu'amala da shi akan halin shi da ka sani. In ka san halin mutum to in za ka zauna da shi sai ka zauna da shi gwargwadon halinsa. Halin da yake ba laifi ba ne. Sai ka mai mu'amala da wannan halin. Kada ya zama kana zaune da mutum ka san halinsa amma kuma kana mai mu'amala saɓanin yadda ka san shi. To wannan akwai rashin ainihin iya zama da mutane. Kaga manzo Allah saboda ainihin girmama mutane duk da a mafarki ne kuma ya san Umar din ba zai ke ba dan a ce ya shiga gidansa zai ma ji dadi, amma ce sai da kira da kishin ka tunda gidanka ne sai ban shiga ba. Sai Umar yi kuka ke cewa ai ba zan ma kishi ba ya Rasulullah. Wa Anas radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 'an as-sa'a fa qala mata as-sa'atu qala wa madha a'adta laha qala la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulahu fa qala anta ma'a man ahbabta qala Anas fama farihna bi shay'in farahana بقول النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت قال أنس فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم. أنس كتشوى أن رجلا ونمتن سأل النبي صلى الله عليه وسلم يا تنبي من زم الله عن الساعة كما القيامة يوشني ذا القيامة فقال متى الساعة يوشي القيامة تزول قال سيما زالتي وماذا أعددت لها me ka mata tanaji domin kiyama ba maganar shi za ta zo ba ko ka tambaya ko baka tambaya ba za ta zo amma abin tambayar shine tanajin me kai wani shiri kai in ta zo kala la shay yace wallahi ba komai ban yi komai ba wannan bai nuna cewa bai yi komai ba nan bai komai ba a tawadu ne ko manan ban yi komai da nake ganin cewa na gamsu da shi ba amma bazan shi na musulmi ai ya ce la ilaha illallah ko kuma yana sallah yana azumi amma da haka yana ganin bai komai ba illa anni uhibbu Allah wa rasulahu abinda na sani kawai ina son Allah kuma ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda wani ma abin da zan iya tutiya da shi to bai wuce wannan fa qala sai manzo Allah ce anta ma'a man ahbabta lalle kai kana tare da wanda kake so kaga wannan bushara manzo Allah mai ko yana mai ashe so ma ibada ne kamar yadda wasu ba su fahimta
so ibada ne, ibada kuma mai girma, kuma ibada da za ta kai ka inda aikinka bai kai ka ba. Qala Anas fama farihna bi shay'in farahana bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam anta ma'a man ahbabta. Yace ba mu taba farin ciki da wani abu ba kamar yadda muka yi farin ciki da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Yace fa ana uhibbu, qala Anas fa ana uhibbu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace to ni fa ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Abubakar ina son Abubakar, wa Umar da kuma Umar, wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyyahu. To ina fatar in zamo tare da su saboda san da nake musu, wa in lam a'mal bi mithli a'malihim, ko da ban yi irin aikin su ba. An gane ko? Kun ga wannan nan ya kawo mana, malam ya kawo hadisin nan dan ya kafa hujja akan falalar Umar da Abubakar, domin Anas yanzu ya tabbatar wannan shine abin da sahabbai suke faɗa a zamanin su, bayan manzo Allah sai Abubakar sai Umar. Har ma da ake maganar so sai yake cewa shi ya san aikin shi bai kai, yana son Annabi, yana son Abubakar, yana son Umar, to yana fatan Allah ya hada su a lahira duk da aikin shi bai kai nasu ba. Kaga wannan ya tabbatar da falalar Abubakar da Umar. Haka Abdullahi da Umar ma an rawaito yace a zamanin manzo Allah mukan tattauna game da sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su waye suka fi daraja, mukan ci Abubakar sai Umar sai Usman. Wannan abu ne da sahabbai suke tattaunawa, kusan ya zama sananne a tsakaninsu. Ina fata gane wannan kenan. Sannan wannan yana nuna matsayin so, kamar yadda malamai suke tabbatarwa da ayoyi da hadisi sun tabbatar da cewa so ibada ce mai girma, domin aiki ne na zuci. Aikin zuci kuma ya fi muhimmanci fiye da aikin gabbai, kuma ya fi daraja. Saboda haka idan kana so ka yi nisa wajen kusanci da Allah, to ka dinga kokarin bauta ma Allah da ibada ta zuciya. Kaman son Allah ibada ce ta zuci ko? To wannan yana daga darajar mutum fiye da ibada da zaka ta gabbai. Kaga wannan manzo Allah ya tabbatar da cewa ko da aikin ka bai kai na wani ba da na wani, amma in dai kana son shi so dan Allah, to Allah zai hada ku. Anta ma'a man ahbabta yawmul qiyamah, almar'u ma'a man ahabba. In dai kana son mutum dan Allah, to ana fata Allah ya hada ku, ko da aikin ka bai kai nashi ba, saboda wannan ibada ta so din ta daga darajar mutum. Shi za al-hubbu fillah wal bughdu fillah min a'zam ural islam. Kaso mutum dan Allah, ka kishi dan Allah yana cikin mafi girman igiyoyi na musulunci. Isa manzala ce salatu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Akwai abubuwa guda uku in dai kana tare da su, to ka fa dan imani. Daga ciki ya zama Allah da manzansa su ka fi so fiye da kowa. To babu abin da yafi wannan dadi, babu abin da yafi sa ka dan imani. To kuma wannan yana nuna hatsarin ka so wani fasiki ko kafiri, san da zai shiga ranka, ko baka bane? Don wace almaru ma man ahabba yawmul qiyamah, ka rike wani arni ka ji kana san shi ba gaira ba dalili, wani fasiki. To duk wanda zaka so, ka tambaye kanka zaka so ku hadu a lahira, a ce ga ka gashi a hada ku guri daya. To duk wanda ba za ka so a hada ku da shi a lahira ba, to bai kamata ka so shi ba. An gane ko? Soyayya daban, kyautatawa daban. Ba laifi ka kyautata wa mutum, ka zauna da shi lafiya, ku yi zumunci irin na abin da ya hada ku da shi. In aiki ne hada ku ko dan uwanka ne, amma so ka ji kana son mutum har zuci, to wannan sai wanda ka tabbatar kana burin ku hada a lahira, ko kana kyautata mai zato. Domin almar'u ma man ahabba. Ina fata an gane. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لقد كان في من قبلكم من بني اسرائيل رجال يكلمون من غير ان يكونوا انبياء فان يكن من امتي احد منهم فعمر. ابي هريره الله مسجدا yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad kana fi man qablakum, ya kasance cikin mutanen da suke kafin ku, banu isra'ila kenan, min bani isra'il, na banu isra'il, akwai rijali yukallamuna, akwai mazaje da ake musu ko mutanen da ake musu magana, min gairi an yakunu anbiya, amma fa ba annaba bane, amma ana musu magana daga wajen Allah, magana ta hanyar ilhama kenan ko, ana musu ilhama. Da abin da za su yi tunani su ce suna ganin kaza zai faru kuma sai ya faru, kuma suna ganin kaza ga yanda yake kuma sai ya zama ga yanda yake. Shi yake ce mu ilhama. Ana musu magana amma ba magana ta kai tsaye ba. Ba wai Allah yana musu magana bane kai tsaye, ko kuma yana turo musu mala'ika kai tsaye. Yana kimtsa musu wani tunani ne a zuciyarsu.
domin shi kanshi manzala daga cikin nau'ikan wahayi akwai nau'i da ake kimtsa mai ma'ana inna ruhal qudus nafasa fi raw'i malaika jibril ya kimtsa a raina to irin wannan kimtsawar akwai wanda ake mawa a babi na ilhama sai ga abin da suka faɗa ya zama daidai an gane ko to manzala ce a cikin annabawan Isra'il akwai su an samu irin wannan fa in yakun fi ummati ahadun minhum fa umar to ni ma al'ummata in akwai ɗaya daga cikin su to lalle fa Umar yana ciki Umar yana cikin mutane da suke da firasa da hala ce yana tunanin kaza zai faru kaga bai faru ba har ma nashi ya kai har yakan yi magana sai Qur'ani ya sauka ya ainihin goyi bayansa akan wannan maganar da yi ko shawara ya bayar shi ya ce kaza wani ya ce kaza sai kaga Qur'ani ya zo yana goyon bayan shawararsa wannan ya faru ba ɗaya ba biyu ba akwai misali da dama wasu mun karanta su inda Umar ya yi magana kuma Qur'ani ya zo ya ce ya goyi bayan ya yi ainihin sauka daidai da magana dama Allah ya riga ya hukunta abin amma kafin ayat ta sauka sai kuma shi kuma Umar ya yi magana to wannan shine mulhamun kenan ko muhaddathun wanda ake musu ilhama ko ake kimtsa musu ma'ana a ransu wadda take daidai ce to anan malamai sukan ce manzo Allah sallallahu ya kawo shi a cikin al'ummar da suka gabata da siga ta tabbas cewa a cikin al'ummar da ta gabata tabbas akwai irin wayannan amma a wannan al'ummar sai ce fa in yakun min ummati sai kawo shi da sharadi ko kaman babu tabbas in akwai su to Umar ne Umar kuma ya tabbata shi din ne to amma kamar sun fi yawa a wancan al'ummar kenan tunda nan an ce Umar in ma akwai to Umar ne da wasu mutane tsiraru sannan kuma me yasa ya tsallake Abubakar Siddiq ya yi nufin tafi kan Umar to malamai sun bada amsoshi da dama amma dai amsa mafi kusanci cewa shi wannan ilhama din an same shi cikin banu Isra'il saboda yanda suke buƙatar haka kaman sun fi mu buƙata saboda su littattafansu da aka aiko musu aka kuma ko annabawansu littattafai ne wanda yake ba su da tsaro na Allah mana Allah bai ba su kariya ba ta yanda ba a iya karawa ko a rage to in lokaci nisa suka ga littattafan ba a da tabbas kansu ko ba a da tabbas kan abin da ke ciki to dole ana buƙatar a ta aiko annabawa su zo su ainihin tabbatar da abin da ke gaskiya ne su kora abin da ke ƙarya ne to in babu annabawa to dole suna buƙatar mulhamun an gane ko suna buƙatar manyan malamai masu karama wanda za a dinga musu ilhama saboda su cika wannan giɓin na rashin tabbas game da wasu littattafan to amma mu wannan al'ummar muna da cikakken wahayin da ba a canza shi shine Qur'ani ko yana nan la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi to wannan wahayin cikarsa ta sa buƙatuwar al'umma zuwa ga masu ilhama ba ta da yawa domin da kake buƙata na sanin gaskiya ko ƙarya yana cikin mene Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma an ba su kariya to yasa zaka ga al'ummar nan ba ta buƙatar wani ya zo ya yi mafarki ya ce mata kaza ne ko wani ya ce ina ganin kaza ne so ba buƙatar su da yawa kamar yadda ake buƙatar su a al'ummar da ta wuce ina fata an gane so kamala ta wahayi takan wadatar da mutum game da wani ilhama yasa ko ilhama mutum yazo ita ilhama ba ta da tabbas ba ta da isma mutum ce ni ina tunanin abu kaza ne na ji a raina kaza ne wannan jin a rai din bai da tabbas ba lalle zama gaskiya ba ina fata gane yasa ba a aiki da shi sai an me sai an tallata shi ga Qur'ani in ya dace da Qur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ai mene sai a tabbatar daga Allah yake amma idan bai dace ba to dole a aji shi so ka ba wanda zai zo ya bar addini ya bar aya saboda yayi mafarki ina fata an gane ce yayi mafarki kaza saboda haka kaza a'a saboda ka wannan shi yasa al'umman nan akwai su amma yawan su bai kai yawan banu Isra'ila ba saboda mu muna da Qur'ani da abin da kake bukata mafi yawanci galibi gaba ɗaya yana cin Qur'ani a wasu matsaloli ne wanda suke na ijtihadi ake bukatar irin wannan to wannan shi yasa a cikin al'umman nan ba su da yawa to wannan shine falala kaɗan daga cikin hadisai da suke magana akan falalar Umar radiyallahu anhu to sai kuma Usman ibn Affan daga zamu tsaya ne insha Allah abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu abubuwan da ya shafi karatu da tanada da ɗaukar shi da yaɗa shi da kuma adana shi to da mun kamar yadda kwamitin ya ware ranar Lahadi a kowane wata insha Allah Allah ya kai mu gobe za a nemi wannan taimakon sai ka sai a fito da shiri Allah ya ba mu ikon taimakawa na'am
eh akwai malaman da suke ganin alwala tana cikin sababba na nafila da sanda kai alwala kai nafila da sanda kai alwala kai nafila amma wasu sun ce banda lokacin hani ba lokacin hani shine kaman bayan asuba har sai rana ta fito da kuma sanda rana take cikin fitowa sai ta dago sama haka lokacin da rana take cikin faduwa ko bayan la'asar wasu sun ce banda lokacin hani wasu kuma sun ce ita kanta alwalar sababi ce to kuma nafila mai sababi ana yin ta a koyaushe amma banda lokaci biyu a lokacin hani ya fi tsanani shine lokacin da ga ranar nan tana cikin fitowa yanzu rana take fitowa to nan ana haƙuri sai ta dago sama abin da ake so ne sanda kai alwalar kafin ta warware kai sallah da ita to ba dole bane kana yin alwalar kai mene kai sallah ya kasance in dai kai alwala to kafin alwalar nan ta warware a ce ka samu kai sallah da ita na'am na'am ba da kuma ta zuce mun abin ya yi ilhamin ya gwada ba da shi yana ilhamin ya ga me kenan a mafarki ko me ya gani na ido ko gani na tunani ko a ransa ya ji kaza to idan kamar matsala ce ta tunani misali kamar ce ina ganin in aka yi kaza fa kaza zai iya faru misali cin abubuwan da mutum zai iya tunanowa ko ce muna ganin cewa in mun yi kaza za mu ci nasara ko an yi kaza babu nasara sai ce shi yana ji a ransa cewa abu kaza nan gwara abu shi ba za a ci nasara daidai yanda yake da zaka duba salaha shi ne ingancinsa in mutumin kwarai ne mai natsuwa mai kokarin bin Allah da sauransu zaka iya natsuwa da shi amma ba zaka ba lalle zama 100% gaskiya bane amma babu laifi gurgurdan yanda ka amince da shi da addinin sa da natsuwarsa da bin Allah sa gurgurdan yanda zaka yadda da abin da yake tunani zai faru gurgurdan kuma da yanda ba zaka yadda ba in kuma mutum ne wanda yake gashi nan kaga ba zaka yadda da shi ba yau saboda ka ba wai zai baka labarin gaiba bane cewa kaza zai faru a'a shi ma bi halatta ya ce tabbas kaza zai faru sai dai ce yana mene yana tunanin kaza zai iya faruwa saboda kaza da kaza kuma dole zama yana da madogara ba kawai mutum zai zauna cewa kawai kaza zai faru me yasa ce a kawai na Allah ne gaya mu a wannan bi halatta madogara na alamu yasi shi ko ilhamin da Umar yake yi tunanin da Umar firasa da Umar ke da ai yana gina ta ne akan tunaninsa akan wasu alamu ko wasu alamu kaman aure ake nema ce gaskiya ina ganin wane saboda kaza da kaza da kaza ka ba shi aure ina ganin za a iya samun matsala kaga wannan yayi dogara da mene da wasu alamu ko to ba mamaki sai ga abin da ya faɗa din ya zama daidai to aka ga wannan ba wai gaibi ya kutsa ma ba a ya dubo wasu alamu ne shine firasa din ka kalli wasu alamu ka ga cewa kana tunanin in aka yi kaza to kaza zai biyo baya amma ba kawai mutum kawai ya zauna ce a kawai kaza zai faru wannan alamu ne da'awa ne kokarin shiga gaibu saboda dole sai mutum ya dogara da wasu alamu na zahiri wanda kuma duk mutane suna wannan ko sai an kai kaza ana ganin kaza zai biyo baya ai haka ne mutane suke gina rayuwarsu akan alamomi akan tunani ko baka bane ko sana'a mutum zai sai yayi nazari ko sabo sana'a gaskiya wannan sana'a ina ganin akwai hatsari a ciki saboda kaza da kaza za a yi asara amma ba asara ba to yanzu ne ya san gaibu ne amma tunani yake ko kuma sai ga kila idan yana da ƙwarewa yana da gaskiya sai ga abin da ya tunanin ya zama mene gaskiya to shine firasa shi ilhama wani da wahala ya wannan kaga abin mai faruwa ba wai dan ya san gaibu a saboda yanda yake da tunani mai kyau da kuma yanda yake kallon al'amura ina fata an gane bambancin yawa na'am to da mun waye ce ka so in kwallo ai ko musulmi bai kamata ka so shi kawai don yana kwallo ba kawai don Allah ka ce ka so mutum ko sai dai ka so shi saboda musulmi ne ka bashi gurgurun abin da ya cancanta na so kaga wanda ba musulmi bane bai halatta ka so shi ba in ma Allah ya jarabe ka da kallon kwallo kafin ka tuba dai ka dai kalli kwallo kawai amma kada ka sa shi a ranka ka ji kana son shi har kila ma mutum ya ce ya samu kanshi sunan shi ko kaga duk wani alamu ne na so to bai halatta ba gaskiya yana ga cin hatsarin kallon kwallon
yanda zaka wasu matasan sukan faru da wasu ƴan kwallo su ji suna son su kuma so na zuci kaga wannan akwai hatsari a ciki tunda ba za ka so Allah ya tada kai tare da shi ba ko duk yanda ya burge ka dai a nan duniya ne daga ran da ka mutu ba za ka so ka ga ka gashi ba gaggan shi ma koyewa za ka yi ko ba ka bane to kaga yana da hatsari na'am wannan ma ya shiga ciki wannan ya mafi hatsari domin soyayya ce da za ta iya haifar da matsala duk yanda ake ganin musulmi ya yi mulki an samu matsaloli kada wannan yana magana wasu za su ce wasu wane za su yi shekara mai zuwa wane za su zaɓa kuma kila wane nan ba musulmi ba ne to da yanda kake ganin musulmi an bashi ya yi kaza kada wannan kuma ya sa ka fara tunanin to yanzu bari ka jarraba wanda ba musulmi ba wannan ganganci ne da kuma hatsari kuma amana ce ta al'umma bai kamata a damƙa ta inda zai akwai musulmi to a siyasancen ma kawai ne ce ai ba bambancin addini wannan ba bambancin addini duk ƙarya ne akwai bambanci ƙarya ne musulmi ya je Enugu ya tsaya takarar ba bambancin addini zai yi to ko Amerika da take ƙarya ba bambancin addini ka taɓa ganin musulmi ya ci na sanata a Amerika ko gwamna ko shugaban ko takara ka taɓa ba musulmi a Amerika ne kuma 'yan asalin Amerika babu su domin sa ba su tsaya takara saboda ba su da yawa to gila wani ɗan lungu ta samu inda musulmi suke da abin nan ashe a siyasar nan magana cewa babu mace addini ƙarya ne ko mace addini bayan da za a arne ya je Kano tsaya takara ya ce zai yi takarar gwamna ko da ɗan asalin Kano ne zai wahala to haka kamar yadda bayan da za a inyamurin da ya musulunta ya ce zai tsaya takarar gwamna a Enugu da wahala su zaɓe shi ashe akwai bambancin addini ko baka bane so akwai bambancin addini nan bai nufin ayyaki a yana nufin dai kowa ya san nashi ko baka bane kuma kowa ya san waye zai mai yawwa akwai bambancin addinin su daban namu daban yau kuma a siyasa ma akwai bambanci yau komai akwai bambanci shi bambanci ai Allah ne halitta shi bambanci ba yana nufin wai tunda akwai bambanci ba to ayi fada a'a akwai bambanci kowa ya fahimci ina ne nashi kowa ya gyara gidansu ko baka bane sai da jina Najeriya gaba ita yau na'am na'am annabi sai ya hana su ma yin ansu wajibansu don suna kakimar su abinci suna son wannan dai ne ba na maganar so mutum ya ce yana son annabi baya komai ai shi so yana da alamu so wani abu ne wanda yake in kayi da awarsa to kai akwai alamomi da suke nuna gaskiyar san ko rashin gaskiya kuma masu hankalin duniya sun yarda da haka wanda suka saba kawai su ne mahaukata yanzu da za mu ci za ta kai mijinta kotu ta ce alkali ina kawo wani kotu ina so ya sake ni saboda me ta ce saboda farko dai yana da wadata amma bai bani abinci sai da kyar yake bani abin da zan karya kuma bai taka kara ya karya ba baya min sutura sannan ga duka ga zagi so ina so ya sake ni alkali ya ce to ka ji abin da ta faɗa haka ne ya ce haka ne to ka sake ci abin suke ta saboda ina santa kana santa ya ce ina santa to kaga za a gaskata shi ina santa yana da wadata amma bai bata komai kaga za a ce ƙarya ne ko inda yana santa ai da ya bata so shi so yana da alamomin da suke nuna na gaske ne ko na ƙarya ne ai da awa daban yarda kuma daban ka ce kana son wani daban ya tabbas kuma kana son shi daban daga cikin abin da suke nuna so akwai biyayya akwai mene akwai biyayya akwai son wanda yake so duk wanda kake ainihin so to dole ka biyayya da shi yanzu ko wayannan yaran misali da ake cewa suna son yan kullu ai kaga alamun san zaka suna koyi da su ko suna sa kayan su suna waye da sauransu to ba yanda za a ka so mutum kuma ya zama baka bin sa wannan ba zai yi ba saboda wannan ne Allah subhanahu wataala a Qur'ani yafi maimaita ku bi annabi ba ku so annabi ba
qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni ati'u Allah wa ati'u rasul kai da wahala maka samu aya da take magana da umarni zahiri cewa ku so annabi sai dai a nuna falalar san annabi da matsayin san annabi amma umarni da suke zuwa suna cewa ku bi annabi ku bi annabi domin shi wannan bin shine gas alamun mene so kada in mutum yana da'awar so amma baya bi to wannan ƙarya yake ina ba ta gane so wannan shine san gaskiya yana tare da mene da biyayya idan kana son mutum zaka ga kullun so kuke ka bi shi so kuke ka kyautata mai ko baka bane ko tsakanin mata da miji ne ai so ne yake sa ka ga miji yana mace hidima mace tana miji hidima amma idan ya zama ba wannan to ko da an yi da wasu zaka an ce ƙarya ne inda yana son ta aida ya mata musamman abin da zai iya to ba wanda zai da aure yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kaga ya rike sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda kaga mutum yayi watsi da sunna to wallahi ba so bane shiriri ta ne kawai yake Allah sauke khair na'am to suna da rai irin nasu ba gare kuwa gare kuwa yana mutuwa ita katan kasar musamman ake shuka sannan za ta iya rike gini dama Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu komai yana ma Allah tasbihi sai dai ba ku fahimta ne yani kowane abu akwai yanda Allah ya sanya mu irin idrakin sa sai dai in Allah yana son ya tabbatar da mu'jiza sai ya bayyana wannan abin ga wani annabi sai ga annabi yana magana da abinda asali ba mu iya magana da shi Allah samu dace wa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant نستغفرك ونتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين